sabuwar hanya mafi sauƙi da za ku ringa samun shirin daɗin kowa. Assalamu alaikum masu bibiye mu a wannan tashin na Arewa TikTokers. Kamar yadda ku sani a da a wannan tashan muna kawo muku shirye-shirye kamar irin su daɗin kowa, kwana 90 da dai sauransu. Amma kuma daga baya mu daina. Mun daina ne sakamakon copyright da Arewa 24 su sa shirin mai ƙarfi. Amma yanzu mun lalubo muku hanya mafi sauƙi da za ku ringa samun wannan shirin. Yanzu haka mun ɗora muku daɗin kowa an yanka ta tashi season 3 episode 12 na wannan satin kenan. In har kana son kallon wannan shirin ka duba comment na farko zaka ga link da blue ɗin rubutu ka danna wajen zai kai ka direct ka kalla shirin. Ko kuma ka duba description na farko shi ma za mu sa muku link na kallon wannan shirin na daɗin kowa an yanka ta tashi season 3 episode 12. Don haka ku ci gaba da bibiyar mu insha Allah yanzu duk sati za ku ringa samun wannan shirye-shiryen na daɗin kowa da kuma kwana 90 idan an dawo haskawa. Mun gode.